Yam yabo ne. Wane halitta ta san matsayin Mustapha mafi kyawun zuciya? Wane halitta ta san matsayin Mustapha mafi kyawun zuciya? Farko Rabbana na sanya farkon batun da zan yi kamini agaji. Kamin agaji ka dafa mini ya tabarakai ta yi min lamuni ka yarje kar in gaji fagen begen shugaba na zamto attajiri idan na fada za a ji ka tsarkake harshe na ya magagi na Rabbana kai ne kai mini zuciya. Wane halitta ta san Mustapha mafi kyawun zuciya? Allah Rabbana na sanya farkon batun da zan yi kamini agaji ka dafa mini ya tabarakai ta mini lamuni ka yarje kar in gaji fagen begen shugaba na zamto attajiri idan na fada za a ji ka tsarkake harshe na ya makagi na Rabbana kai ne kai mini zuciya. Allah Rabbana kanun ka salati